Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu mai sauraro, barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Yanzu asiri ya tono tsakanin Bola Tinubu da Atiku. To mai sauraro, samu guri ka zauna ka kada kunnuwanka domin saurara wannan zafafan labaran da wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Kamar dai kullum yadda wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV da saba kawo muku zafafan labarai. To yau ma wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV ta leko wani batu ne tsakanin Alhaji Atiku da Bola Tinubu. Asiri ya tono a tsakanin su, ashe dama har yanzu suna tare. To mai sauraro, kafin mu ƙarasa ga labarin kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Bukatar mu guda ɗaya ce zuwa gurin ka mai sauraro, don Allah idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, makana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna Labarai Top TV. Bari da ake tura ku zuwa ga ma'aikatan mu domin saurara wannan zazzafan labari. To mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, da za ka yi haƙuri a cikin wani tasha ta mai albarka, muna tare da cikakken wannan batu. Mun gode.